Salamu alaikum masu kallon mu. Sunana King Talver. Yau gana a cikin shirin Canki Baiti. Ni mawaƙi ne. Na yi mistake kamata ya zo a tsakiya. Salamu alaikum masu kallon mu. Sunana King Talver. Ni mawaƙi ne. Yau ni ma gana a cikin shirin Canki Baiti. Na zo in Canki Baiti. Canki Baiti. Kai baba ina ta tsabgogi DJ AB zafin sautin wakan DJ AB ya fi na siga freestyle baba ina ta tsabgogi ga na aban kofi no bila ya mace ok ana ɗauka ɗaya bayan ɗaya ne living that life on the low low sure you wanna taste my koboko kings a wannan kings kala living that life on the low low. Shorty wanna taste my koboko. Ana dara a fidda uwa, ita shuka a bata ruwa. Allah ya bamu shine muke fam. Omo, this is my song, King Talver. Baka san ni bane. Ina tsara su. Kudade ina tara su, ni ne uban wanda baba shi tara su. Ɗan matan garin to yake tsara su. In ana dara a fidda uwa, ita shuka a bata ruwa. Allah ya bamu shine muke fam. Dan haka ba mai tare mana bom. Me ya faru ne? Me ke damun ku? Me matsalar ku? This is rap boy. Matsalar su. Oh my god. Now they never leave you. They have left you behind. Waka ayya wallahi. Ta zama ga wallahi. Okay. Ina da fence. A sake. Sakan go ai kada kai. Ai kan magana ta zo ba saka goma ta kai. Babban yaro a masta tauraro kafas da yawa na magana amma kaɗan ake sauraro. Na faɗi gaskiya. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get in Igbo. Wallahi na san su kawai gaba ɗaya kai da kulle wallahi. Are you not ashamed of yourself? Are you not embarrassed? This is really embarrassing.
Nana Kafra. Wai dole sai a cikin mutum ukun da na zaba? To a dawo kawai. Ni ina son matata. Gaskiya dai na san wasu abubuwan sai na ji question din sun zo min a sama, ni dai abu na sani amma kuma ya kasa faduwa saboda wani abin ka san shi amma kuma da yake tambaye ka akai, inda a sai hakurin ba tambaye ka ba za ka yi faɗa shi, amma da yake tambaye ka akai sai ka ji ya kakare ma kasa faɗan shi. Gaskiya ni aka da ji ai na tunanin kawai simple ne, kawai gaba ɗaya kawai walk over, kawai bugun pen ne, kawai buga su zan ashe ta kare shi kasa su faɗo mun 9/10 saboda kusan duk abin da na faɗa zai ɗan yi wahala samu idan da a ce wannan zai faɗa. Sunana King Talver, ni mawaƙi ne daga unguwar Fage. Muna fagen a zo a ja da 'yan fagen ƙarya ne. Ci gaba da kallon shirin Canki Baiti. Na gode. Canki Baiti.